Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu mai saurare barka da yau. Yau insha Allah muna farin cikin sanar da ku cewa fim din nan mai dogon zango da muka dade muna dako an sanar da ranar da za a fara sake shi. In kuna bibiyar bidiyon mu bayar suka gabata mun yi bidiyo akan fim din labari na abun da ya hana shi fitowa da kuma lokacin da ya ɗauka kafin ya fara fitowa. Har muka sada ku da darakta Aminu Zaira ya bayanin matsalolin da suka sa wannan fim ya tsaya, ya kuma kara da cewa yana muku alƙawarin insha Allah za a ci gaba da wannan fim. To insha Allah yau muna farin cikin sanar da ku cewa wannan fim da kuka dade kuna jira, watan fim din labari na insha Allah za a fara sake shi. Yanzu nan ba da bata lokaci ba mai saurare, za mu faɗa muku ranar da za a fara haska wannan fim mai dogon zango. Amma kafin nan dan uwa, in kai sabon shigowa ne a wannan tasha tamu, ka daure ka danna mana alamar subscribing kuma ka danna alamar kararrawa yanda za a dinga sanar da kai da zaran mun daura. Ba tare da bata lokaci ba insha Allah yanzu zamu sana muku wannan ranar da aka fi suwa wadda za a fara haska shirin din fim labari na. Amma kafin nan mai saurare, wannan fim din ya dogon lokaci kafin ya fito. Wasu daga cikin su sun san abin da yasa wannan fim ya tsaya, wasu kuma ba su sani ba. A bidiyoyin mu suka gabata, in dai kuna bibiyar wannan tasha ta mu, kun ga yanda wannan abun yake tafiya. Tamara tun abin da ya fara sa wannan fim ya tsaya har zuwa wannan lokacin da muke ciki. Ba tare da bata lokaci ba insha Allah za mu sanar da ku yanzu nan ranar da aka fito domin za a fidda wannan fim din labari na. Insha Allah za a fara haska wannan fim din labari na a 15 ga watan 8 din nan da muke ciki, wanda ya kama kenan ranar Litinin. Insha Allah darakta Aminu Zaira ya yi bayanin cewa za a fara haska wannan fim mai dogon zango a wannan rana. Mai saurare kar ka bari a baka labari, ka garzaya domin ka gane wa idonka, kuma ka ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu domin samun sababbin labaran duniya da al'amuran yau da kullum. Danna subscribing da alamar kararrawa domin sake kasancewa da mu a shiri na gaba.